ne sila ya sa na bar gari ba me rakiya. So na da zafi har cikin zuciya, ya so yake tasiri tsakanin masoya, ya bi jini kana jijiya, na ɗau so da ƙauna zan bibiya. Abar ƙauna ce fata da lafiya, tunanina na kanta bai ɗaya, na rikice na kama tafiya, neman magani shi ne zan anniya. Zamana takaici ka samun duniya da zaman tsibiri, na zaɓe na rijiya inda ba su kuri kun iyaye na shawiya. Komin uziri ina ƙaunar fauziya, na sha kuka da hawaye zan iya, na sha jan kunne ga mahaifi wina tsaya, na taho neman magani bakara duk da bayanan wayo ni duniya. Masoyiya ta ce fauziya tana da kirki kuma ga kwalliya, ga ta fara hakika zinariya. Allah sarki ya baki lafiya. So ne sila ya sa na bar gari ba me rakiya. So ne sila ya sa na bar gari ba me rakiya.